Saƙo na musamman ga matasa. Shin mun san cewa wayar hannunmu jarinmu ce? Za ka iya neman kuɗi da ita a kullum ka sami sama da $50 a naira sama da 25,000 a kowane yini ko kuma kowace rana. Misali, za ka iya sayan kaya ka sayar online ka samu riba. Za ka iya talla kaya kamfani ba tare da ka sa kuɗinka ba kuma su biya ka. Za ka iya buɗe tasha ka yi abin da kake da ilimi ko kuma hazaƙa a cikin tashar nan, shi ma za a biya ka. Hasali ma za ka iya canjin kuɗi online. Misali, ka sai dala ka sayar a naira, ko kuma ka sayi naira ka sayar a dala ka fitar da riba. Kuma akwai hanyoyin hannun jari na ƙwarai ba macuta ba. Mukan tsawaita bincike domin tantance na gaskiya. Kuma kullum za ka iya ɗebe ribarka ko sati ko wata. Ku bibiye mu a cikin wannan sabuwar tasha mai suna KSTV Teach don mu ci gajiyar abun, ko kuma mu san hanyoyin da za mu yi wannan kasuwanci. Bayan haka, wannan tasha ta zo da wani sabon salo da sabon tsari yadda za mu haɗa kanmu mu nemi kuɗi a cikin wayarmu. Yadda za mu haɗa kanmu mu nemi kuɗi a cikin wayarmu ta hannu ba tare da ɗaukan lokaci ba. Idan kana ra'ayi ko kina ra'ayi, sai ku bibiye mu a cikin wannan tasha mai suna KSTV Teach da kuma sabon Telegram group da muka buɗe. Aƙalla muna son mutum 1000 ko mutum 500 da za mu zanki aiki tare, kuma kowa a biya shi a cikin asusun shi. Muna da Telegram group guda biyu. Group 1 ma'ana group na ɗaya, kowa zai iya yin tsokaci ko kuma magana, amma banda saka bidiyo a ciki. Waje ne na tattaunawa. Group 2 team management ɗaya ne suke da incin yin magana a ciki don kawo sabbin abubuwan da za a fuskanta. Duk mai ra'ayi sai ya bibiye mu a cikin wannan channel tamu mai suna KSTV Teach. Spelling ɗinsu da guda shine KSTV TECH. Don ƙarin bayani ga nambar mu ta WhatsApp ɗinmu 09068982772, ma'ana 08068982772. Sharaɗi: ba a kiran wannan namba sai dai a aje saƙo a ciki. Wannan shi ne saƙonmu na yau. Ma'assalam.